Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace in kun binne dan uwanku lokacin da kuke juyawa sai annabi yace yana jin karar takalman sai annabi yace fa atahul malakani sai kuma yaji dirin mala'iku guda biyu za su taho masa sai annabi yace in mutumin kirki ne sai annabi yace ya atihi rajulun sai wani mutum ya zo mar wani mala'ika ya zo mar ala hayatir rajuli a bisa sufar mutum sai annabi yace hasnul wujuhi mai farar fuska bidul wujuhi mai farar fuska hasnul siyabi mai kyakkyawar tufa tayyibul kalami mai kyakkyawar magana tayyibul rihi mai kanshin jiki fa yaqulu shi na kabarin sai yace man anta kai kuma waye wa wajhika wajhi alladhi ya'ti bi khair fuskar ka alamar wanda ya zo da alkhairi fa yaqulu sai yace masa ana amaluka salih ni ne kyawawan ayyukan da kai a rayuwarka duk wani kyakkyawan aiki da kai bautawa Allah shi kadai sallah azumi zakka haji kyautatawa makwabta zama da iyaye lafiya kyautatawa iyaye kyautatawa gajiyayyu karatun alqur'ani amana gaskiya dinni ne na zama haka kuma zan zauna da kai ila yawmul qiyamah har zuwa ranar da za a tayar da alqiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi na kabarin sai ya yunkura kamar zai tashi sai ya ce rabbi aqimis sa'a ya Allah ka tsayar da alqiyama mana hatta arju ila ahli har in koma zuwa ga iyalaina su ga falala da alkhairi da kamun annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud sai annabi ya ce sai mala'iku su taba shi sai su ce masa nim kanomil arusi yi barci kamar baccin ango annabi ya ce sai wani abu kamar bacci sai ya dauke shi sai ya shiga wata rayuwa kuma ita ake kira hayatul barzakiya ya shiga rayuwar barzaku yaya ake yin ta wallahi sai Allah dan adam da kuke gani in mutum ya mutu sakan daya bai taba jin shi a karan kansa babu shi ba shi mutum in ya mutu kawai an raba ruhinsa da gangar jikinsa ne dan adam gangar jikinsa da ruhinsa suke tafiya da shi ruhin baya iya komai in babu gangar jikin kamar yadda gangar jikin ba za ta iya komai ba in babu ruhin a raba gangar jiki da ruhi kuma ita ce almautu da haka ƴan uwa musulmi